Ku dakata. Alhaji? Ku rabu da shi. Kai ba kace mi? Na ce dan uwana ne, ku rabu da shi. Ku fito da shi, fito da shi ne. Ni jan mun nan sai ki wallahi tauran din ne sai. Yanzu ga ma ku a cikin falo na azumi. Yayi zaman dishin falo na. Ni kaina na kasa gane kan wannan al'amari. Ina rasa inda wannan al'amari ya rusa. A ce mahaukaci har cikin gida? Fi sabilillahi. Gaskiya ne. Me gaskiya? Ka zo ka zauna a falon shi ne gaskiya? A wajen ku nake mahaukaci. Tunda har rabuwa da abin da mutum ke ƙauna kan kai shi watin da za a ɗauke shi ya zamto abin kyama. Har a dinga ɗaukar samar hankali. Amma duk da haka ina godiya saboda kun kubutar da ni daga rabuwa daga abin da ya fi muhimmanci a rayuwata. dai kai ba mahaukaci ba ne. Nika zai ba mu haukaci. Sunana Kalima Ahmad. Abin da ya faru kuwa shi ne yawwa kanto na fito zuwa Halima na yanzu da kun koma sai jarabawa kenan
insha Allah mako biyu da mun koma za mu fara. Halima, abin da nake son ka shi, ka mai da hankalinka da karatu. Dai shi karatu, ka mai da hankali ya aka kare, bare ka kawo shi ita. Saboda haka ina jan hankalinka, ka kula da karatunka. Kar ka tsaya wani shiri ta. Ka ji na faɗa mako? Allah ya sa. Allah ya sani. Ka kiyaye da kai. Insha Allah. Lafiya lawan na garin. Alhamdulillah ya lecture. Kai lecture ma nan muna ta bugawa wallahi. Ka ga sai yanzu kuma abun ya mun mamaki. Wallahi wata ta mu ce ba ta taso da ruwa. Ayya Allah. Masha Allah. Ya hanya fa. Alhamdulillah. Wannan nan muna saka da su ya bure. Wallahi yanzu ma bure muka. gaya maka mutum kana son ka kammala karatunka lafiya a cikin makarantar nan ka fita sabbin yarinya nan kana son jarabawanka ta kyau rabu da yarinyar nan amma in ba haka ba to ka san sauran za ka yi ta kwanan aji mun bayan da kake Malam grade ina kuma gashi yana yin da kyau ai. Grade din ba zai grade din wani.